Bi Muhammadu ne yake magana, na san gaskiya akwai ɗaci, amma haka ɗin dai za mu faɗa, ku yi saurara. Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kanmu, ba alfahari muke ba idan wani za ya iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu ba a fi mu farin ciki ba, mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska karkomanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu, gwarabin da ya mana saura wadatar Allah na cike ta. A cikin waƙar mawaƙa saka tsintitilin nasihayi, amma kuma zuciyarsu ciki na ta sai tarin mugunta. Ba zan sha yin faɗa ba, mai ganin ba a kai ya shi ba, a cikin yaran ka ga tambaya kwaya na wani ka yanta. Ɗaukaka ta ba ku dama, amma ba ku taimaka ba, duk wanda ya zo ƙasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta. Wanda kuka gana da baiwa sai ku ja su jikin kuwa, su dai muku kukurera dukunsa sun zama mai rubuta. Maimakon ku yi taimakon mu biya mu ma a san mu, a ku burin ku yi sama to sama dai ba mai kureta. Wani ma ku yi sa ya tsara ku karɓa kuma ku ƙi kurera, komai ma'ana ta waƙar ba za ku yi ba har sai a manta. Allah ya ba ku dama, an san ku guri da dama, sanadin ƙauna wa 'yansu su ba ku kuɗi su yi ba ku mota. Kowa daga na jikin shi muke gane halin shi, ya yi suna ya kuɗi bai iya yayiwa da ƙasansa kyauta. Motoci an yi baka, mashina ma an yi baka, ga kuɗaɗe an yi baka, har garin maka aka kai ka, amma yaranka na fama wai a hakan kai ka wadata. Mene riba ta samu yaranka suna ababuwa, masu ma wahala ba kai musu ba balle kai wa abuta. Lalle kalamai na za su yi wa rai ɗaci, ga mai halin danne wani ko kwa zalunci. Ya ka zo ƙaramin mawaƙi, haƙuri ka rike shi aiki, mai ganin baɗi za ya kalla haƙiƙa duk tsananin mugunta. Kar ma ka saka a ranka, ɗaukakar wani za ta bi ka, banjin zai taimake ka ka girma amma shaidar nagarta. Kai dai ka kula da aiki, jama'a ka saka su shauƙi, sai ka hau kan mataki idan haka Allah ya rubuta.